za mu fara fitar da man fetur ƙasashen duniya sakamakon haɓakar tattalin arzikin ƙasar Nijar da muke so ya ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Shugaban ƙasar Nijar Ciyani sun cimma wata yarjejeniya da ƙasashen ƙetare na fitar da fetur ɗin Nijar zuwa kasuwannin duniya, wato don bunƙasa tattalin arzikin ƙasar Nijar ɗin. Ibrahim Ciyani ya yi wannan ikirari ne a jiya Litinin a yayin taron manema labarai, inda yake ce musu nan da Januwari sabuwar shekara mai kamawa, wato ta 2024, za su fara fitar da man fetur zuwa ƙasashen duniya sakamakon haɓaka tattalin arzikin ƙasar Nijar da kuma ci gaban al'umma da kasuwanci baki ɗaya. An dai garkame bodar ƙasar Nijar ne tun lokacin da sojoji suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, aka rufe musu boda, wato ba wani exchanging da ake tsakanin su da ƙasashen ƙetare. Amma yanzu sun fara cimma yarjejeniya da ƙasashen makwabtaka irin su Mali, Togo da dai sauransu. Sun cimma yarjejeniya akan za su fara fitar da man su. Dama ƙasar Nijar tana da arzikin man fetur, amma kuma yanzu da aka yi juyin mulki sai ƙasashen suka ɗan juya musu baya. To amma yanzu sun riga sun shanyo wannan matsalar. Har yanzu dai Muhammad Bazoum yana hannun sojojin ƙasar Nijar. A satin da muka shigo ne, ko in ce a ranar Lahadi, ECOWAS, wato Economic Community of West African States, suka zauna akan ya za a yi a shanyo wannan lamari na ƙasar Nijar. Shugabannin ECOWAS ɗin sun ce a sakar musu Bazoum, sannan kuma za su buɗe takunkumin da suka ƙaƙaba a ƙasar Nijar ɗin. Sai dai kuma shugabannin ƙasar Nijar ɗin na mulkin sojan yanzu sun ce sam idan ba su saki Bazoum ba, har in dai sun saki Bazoum ne a buɗe musu boda ko kuma a sassauta musu takunkumin da aka yi musu, wato ba su saki Muhammadu Bazoum ba, sakamakon idan suka sake shi akwai har-hare da suke zargi za a kawo musu. Yanzu haka ma akwai wasu 'yan ta'adda da suka ware har kashi 3. Shi Ibrahim Ciyani ɗin yana faɗa a kafar yaɗa labarai, wato ta Radio France, yana cewa don suka saki Muhammadu Bazoum za su jefa ƙasar Nijar ɗin cikin haɗari, sakamakon za a kai musu hari, ko in ce za a kai musu hari har ma a samu Nijar ɗin ta dakushe daga abubuwan da suka ɗauko mata na alkhairi. Yake ganin haka san ba zai yiwu ba, muddin har in sun saki Bazoum ne, to wannan abu ba mai yiwuwa ba ne. Za su ci gaba da garkame shi har sai lokacin wa'adin da suka ɗiba ya yi. ECOWAS ɗin dai sun tattauna batutuwa da dama akan a saki Muhammad Bazoum, sai dai shi kuma shugaban ƙasar Nijar ɗin nan ya ce sam hakan ba mai yiwuwa ba ne. Amma Muhammad Bazoum yana nan cikin ƙoshin lafiya kamar yadda kowanne mutum ɗan adam mai 'yanci yake da shi. Muhammad Bazoum dai har yanzu yana garkame a hannun sojoji tun lokacin da aka yi mai juyin mulki, wato suka kama shi suka riƙe, sakamakon idan suka bar shi ya kubuce daga hannunsu, to komai na iya faruwa. Za a iya zuwa a yaƙe su, a hamɓarar da mulkin nasu, kuma su ma a kama su a ɗaure na dindindin. Sakamakon haka ne su da yake sojoji sun san doka, ba za su bari su yi wannan gagarumar su saki Muhammad Bazoum kuma su ce ba za a kai musu wani hari ba, ko kuma a ce za a janye musu takunkumi. Su dai suna roƙon ECOWAS da ta sassauta musu wannan takunkumi da ta sanya musu. Takunkumin da ya haɗa da rufe musu iyakokin ƙasa da kuma katse musu wutar lantarki. Wannan Najeriya ce take ba ta wutar lantarki dama can, to yanzu an katse wutar lantarkin tun lokacin da su sojojin suka hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Gwamnatin Najeriya kuma ta ɗauki mataki. To dama Bola Ahmed Tinubu shine shugaban na ECOWAS, shine ya sa aka katse musu wutar lantarki, sannan kuma aka rufe bodojinmu na arewa, wato guda 7 tsakaninmu da Nijar kenan. A yanzu haka dai ba wani exchanging business da ake yi tsakanin Najeriya da Nijar, sai dai in ko taɓa rauniyar hanya. Amma dai officially gwamnati bata san da wannan abubuwa da ake yi ba. To muna dai fata wannan abu da yake cinyewa, Allah ya kawo mana ƙarshen shi. Sannan kuma muna roƙon ECOWAS da za ta duba yiwuwar wannan abu domin ta cire musu wannan takunkumi da suke ciki. Allah ya sa mu dace. Kar ku manta ku danna mana subscribe a wannan tasha tamu mai albarka, wato Mahaƙa TV.
sannan kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora aikinmu za ku na gani a kai. Mun gode, mun gode. Ku ci gaba da kasancewa da Mahaƙa TV domin sabon shirye-shirye.